baka damuwa, na shiga jarabawar rayuwa. Wacce nake so a duniya yau ta tafi dakin kewa. Na baka damuwa, na shiga jarabawar rayuwa. Wacce nake so a duniya yau ta tafi dakin kewa. Ina ta zubar waye labari mai firgituwa. Wayo ni duniya, mufida a yau kin zama gawa. Ki tashi masoyiya, baki da jikina na harawa. Idan Allah ku dakata, makara ku aje bata mutu ba. Ni da mufida mun yi alkawarin mai rayuwa. Dama tamfil lazal ita ce mai mini garkuwa. Ta yi mini alkawarin rayu da sun ta na shakuwa. Kuma mun yi alkawar komai sanani ba rabuwa. Na baka damuwa, na shiga jarabawar rayuwa. Wacce nake so a duniya yau ta tafi dakin kewa. Na baka damuwa, na shiga jarabawar rayuwa. Wacce nake so a duniya yau ta tafi dakin kewa. Na tabbata rayuwa ta mufida tana nan yan uwa. Kullu na bisan yan uwa, dukkanin dan adam zai mutuwa. Kada ku yi zaton na zauce ko kuma na yi ruduwa. Adam mai hankali ya san cewa bata mutu ba. Mufida ke ce ke kai kira na kince dan uwa. Zan yi maka bazata a mafarki za ka yi damuwa. Ka buɗe idaniya, damuwar ka ta ƙara ma yawa. Akwai kuma magani in ka yi hani na makwanciya. Na baka damuwa, na shiga jarabawar rayuwa. Wacce nake so a duniya yau ta tafi dakin kewa. Ku yi dibi yan uwa, ku fassara wannan damuwa. A mafarki zahiri duka ya nunan ta yi mutuwa. Ta yaya zan bari ku kai ta makwanci yan uwa? Idan har ka bari za ku kai ta kusan sai babu ni. Gaban wannan wakar, shin ta mutu ko kuma tana raye? Daga naku Jabo.